bara ha guda ba bari ba ya amashi guda a shayo goma katanga gishiri a lako wajen gida yake sai ya lasa daga taman doke mai tsayar ban kowa fururuwar yake mai bada tsarani shan gwamba ta cangari sai da fada matattar shanu garge mai uwan guna bai da sada sabo tukunna ga to ɗan ƙarya na muka a tambayi mata da dai ka shi dange guda ba bari ba ya hoce guda a shayo goma ani sahibuwa sahibin Hama Amadou Hama Amadou duci maganin mahal ba kasko tabariya Hama Amadou ko hada ke bar tsugundi wargin kura Hama Amadou bar alin riga ka kanne su bare do harari samu to shi kabar ubanai dubu uwan dari dari uwan 87 zakka abi awan mizani hamma ba zakka dai ba ka ha zakka goma ga dangalke mai danna maza ka danne yamma ka danne gabas tuntun dai yamma suka baki amal ko dire yayi dare sandar ka din kura hamma ya annuna mabun suri sai yanka bahon tanka hamma ko rungube ka sai ya ya ham tsawar bata Hama Amadou ko ma haukaci ya shiki gori ba muke san ma haukace ba sai mai sanda shirge hidan dangi Hama Amadou ka hadda kanka ka hadda wani kaya wani waje Hama Amadou dahin kana nan lishar maza na yi da kai su ya tsoranka in ba kana maza suka ƙarya ya an ga mai maza mata na a yare a hadda gurori a hadda masu lada aiki gargadi tsoron a gama Hama Amadou da kai da aliko gobe ya ana so a gama mayan maza makara magana da yara ku ali ta ƙare ba da ku ba kwana taka yi watan sallah tsaya gaban mahasada su da komiya na babbati rana ba ki haduwa bisa banza in ba ga aihuwa ba ga mutuwa hannun banza bai dokar wuta in babu dagumi akwai wata laya ruwa ba su ya min banza in ba ga kasari ba ga kawa ali garkudu tsoron a gaba da kai da Hama Amadou ko gobe a ana so a gama ko ko kare da kura a raba in ba a raba ba mai kare na kuka babu dagumi babu kare ciyo ko bai kashe shi a hana kwana turman dan dambe ba a yanka ta ayi nadi gici babban bako Hama Amadou mai tsoron ta hadu Hama ba shi da hakusu ya yara na ga tsoron gori magashi ya da kayan daga kai daga zaman doke mai tsaro a ban kowa tsawon bisa ko mahaukaci ya jiki ko ku yanzu ake Hama Amadou ka har saban yankan dai gwamnan cira wanda ka yi taron buwa maza a mai da fata shi ma in ta ki domuwa Hama Amadou in ta ki domuwa ai huda in da shi gobara gudun mata hadari.